Yaya. My sweet sister. Yaya, I miss you more. My sister, I miss you since long time. My sister ya karatu. To da daɗi kaɗan. To ai mu ma my sister duk da haka muka daddafa muka karasa jama'ar. My sister, menene? My sister, ina da discourse tsakanina da ki. Dan Allah, bari in hausa ma in fito. Tsaya. Ba na son ki samu matsala a bangaren karatunki. Zan biyo ki mu tattauna tsakanin kanwa da babban wanda. Yaya ka zo yanzu? Miss you. My sister. Baba! Kawai wasu biliyoyi su sauka ƙiririn yi rubutu wasu biliyoyi su fita kamar nan da shekara 1 ko 2 a ce ina da kamar 50 billion in my account sannan kuma ga wata duplex nan na gina ta mai kyau for the start nan ga wata Ferrari can a gefe a face kamar na 20 million ga wata Bugatti nan na 20 million at least wannan gidan rushe muku gina muku ko da hawa ɗaya ne. Saboda sanki ina nan dai ba zan kiki ba ko da corona jikinki tana nan dai